kasidar jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Na roƙi Allah da yawan ikon kasidar jariya na koma na yi tawassali don annabin sabin biya. Allah na ke roƙo yabon fatahi da himma aliya in tsara wannan jariya ya zuwa ƙasar Senegaliya. Siyar mutum ta isar masa ni na nuhu Senegaliya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Ni dai na yaki in iske wai Senegaliya. Sausin zamani abin biya kowa kitaka ya shauya. Kowa fitaka ya san a yau bai fada ramin mawuya. Ni ke kira ya ce ana dan karkabar mun shauya. Ya mai madinatu kaula ya wai kasar Senegaliya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Ya mai kasar Najeriya, Nijar da Saudi Arabia, ko mu kasan da mu ka zubar mana faira jariya. Mun durkusa a gaba nasa mun duba hasken safiya, dan ta furara yaki wane wata gadi ya iya. Fuskarsa da gyaro na ta wallahi mata misaliya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Ya Rabu na yi tawassali domin Rasul abin biya. Allah ka sanya da ya ce ya karrafu wannan jariya. Amin amin har dubu dari gaisa biya. Sannan ya duba lazatan nawi a yammar safiya. Da na yi rawa na burgita na juya ta kiwa wuya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. In samu jimlar arziki da na lahira da na duniya. Ni ka ishe ni tafakkuri ya mai da ranmu da safiya. Kai ne abincin zuciya, kai ne ruwan ta gaba daya. Kuma ka isar mana kogami, kai ne kake man kariya. Saki na Allah maganin magiya na yancin janiya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Komi taho mana ya fake ba zai bari ba mu sha wuya. Na sallama na gaskata baraka makai ne kafiya. Dan ya ishe na duniya har lahira baki daya. In na ji na matsi nan da nan sai in kira baraka miya. Ya mai Kaduna da Ingila kai ne da Saudi Arabia. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Ya mai kasar Senegaliya baban Ali na Sisiya. Ya mai Kano Najeriya baban su shawa tikiya. ‘Ya'yan kashewa akwai yawa a cikin Kano Najeriya. Baban su shawa Abubakar Nijar na tota abin biya. Dan ya mazajen gaskiya ‘ya'yan kamar Senegaliya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Domin waɗannan sadiƙai kada dai kamar mu shauya. Domin su shaukace da ni na yi marama na kajiya. Sai da ni ɗayiri ya gazo ba jin kira ba sai tsaya. Komi kake so in ka ce ya shegu mai Senegaliya. Tafi na isar maka to gami in ka bukata kajiya. Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya. Sarki shi sai billahi yau wa zai tare kai sha wuya. In na
fata sai kafirai sun sha wuya sai na ci jam'in fasikai da mahassadan tijjaniya in dai ana zancen maza barhama ba shi da saniya kudubun kudubai kamil irfanin baira jariya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya kudubi na Allah kashifi dan abdu mai sinigaliya kausin zamana abin biya kudubi na yan tijjaniya kai ne satabbin amadi baba mu mai tijjaniya kai ne zaman baba ta saba mai shiga sai kajiya kowa ka so ya ga amadi sai ya ga mai sinigaliya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya manyan waliyai sun sani ba yau batun amatan jiya kai ne kake shayar da su yayan imamul auliya baban wulaya amade kibla ga yan titaniya shine wazirin mustapha manzan mu mai islamiya shi ko ya samu na marhama a gare mu yan titaniya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya babban wazirin amadu shegin mu mai tijjaniya kai ne abun kallo a yau gandu na yan tijjaniya dan kai kake man kariya ranar masifar duniya babban tsarewa garkuwa ranar kiyama mai wuya ranar kake yin albishir ga wadanda ke tijjaniya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya barhama kai ce da mu ba za ka bar mu sha wuya ka ɗauki alkawari wurin manzo rasul abin biya hoton a birnin zaria ma ka faɗa ba fariya in dai muridi na wani ba zan bari ba ya sha wuya Allah ya ƙara karama momi da himma aliya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya mun sallama na kattame wannan kasidar jariya sunan kasidar jariya Allah ya bata kabuliya baitin kasidar jariya adabin zaman sa a duniya ƴaƴan sama kanan suke 75 na bibiya mai yin ta dayin zakiru ka turu ko an tambaya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya birnin maraɗi garin zama can yayi kasidar jariya shehunsa yaya malamin birnin magajin biya na da Allah waidu wannan da ba shi da kishiya ya yo salati da sallama gunda kasida abin biya alan sahar da sahabatu mata diya baki daya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya ni zakir yushauna age na ji daɗin wannan jariya shi yasa wallahi na nufin in samu ta sauti in biya shaidairu Allah dai ya ƙara kusanci gumbar gabiya shaidairu kai ne da jiya har yau kai ne kuma gaskiya in dai soyayya wuce don ba ta mukarka gaskiya Maulana Ɗahir Usman kai kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya alhamdu sarki rabbana ni ma nan ne zan tsaya godiya ta dole na jaddada gunda gasken shehu na ɗabi
jariya sayyidi awwal nake nufi kai da shati tani da mariya ni ban manta ku a duniya domin kuna ban kariya kai dini ce ta age shugaban nan na ta bibiya Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya wake wutar ya ga amadi ya karanta wannan jariya duk surka na nazari suna hannun barhamiya ka turko ya nannaɗe mana surka ba shan wuya ta ɗayar gani gaban ka ni lamunce dan barhamiya ci da ni zakiri yusha'u na lamance maka kaziya Maulana Ɗahir Usman kai kasida jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya Maulana Ɗahir Usman kai kasidar jariya na zo ne in yi tawassali da waka kasida jariya